haba da Allah ka duba dai garin nan ne sai kashe mutane ake dan Allah ba ɗora rayuwa a bakin kawai ba haba da Allah in dai kasar ta haka zamu je mu ci gaba wallahi ba zaman lafiya wallahi kasar nan wa alaikum salam ku zo na mana barkan ku da aiki na ga kun zo ne cikin fara'a ne kuna ta annashuwa wallahi wani abin alheri ko akai ne wallahi wani abin alheri ne ya same mu Allah sai bari mu zo mu jaddada godiya a Allah sarki wallahi ka san Alhaji Jamil Ibrahim Shinkaki a'a ba wannan ai mutumin kirki ne ai mutumin nan ya biya mana kudin admission ya sa mana admission ya biya mana kudin registration Allah sai abokina ga aini mun zo ne dama mu jaddada godiyar mu akan abin alherin da ya mana yanzu kaga ya samu mana admission duk wani nauyi na wannan registration da kodi da za a yi da abin shopping da za a mana wanda za mu tafi da shi duka ya mana ai da mu ai wannan mutumin kirki ne wanda zaka ji wasu na buci daga tuna amma shi idan yana buci daga tuna wallahi ai wannan da ke ganin shi Alhaji Honorable Jamil Ibrahim Shinkafa ai mutumin kirki ne jagaban garin Gusau ai ina ga ma mutanen Gusau suna fatan alkhairi da wannan mutumin ina ga mutumin nan in ya tafi mutane za a hakan ma ya ba kai taimakon da yake a garin Gusau da nan Abuja taimako yake ina ne bawan Allah nan taimakon da yake mu yanzu ba mu sani ba za a kai mu ne mu je mu yi ai ni yanzu saboda ka san mutum ai ni ba ni za ku godiya ba kafa ta kafan Allah wallahi kafa ta yanzu ba zai muka je ba za a kore mu ba wanda zai kore ku mutumin shi da yake san talakawa Allah wallahi ai shi nan mutanen talakawa ne shi alfarman gidan asibiti marayu gidan waye taimako yake ai yanzu kafa ta kafan gota shi kawai mu je to ni ba ni ba ni mu je dai sai oke ai baka san ma wani abu ba oke sai ka faɗa ka san matana nan na tunanin nan da sati biyu Allah ta sauka lafiya insha Allah to ya dana in dai namiji ta haifa insha Allah wallahi ya Jamili Shinkapa zai sa Allah Jamili zai sa Allah zaka walalta karake dole ne gaskiya ne a ta wuce wallahi Tani dan Ibrahim ruwa ka zama kai ruwa baka da damuwa mabudin gulbi mu zance ya zo ku ce sabon zance sabon labari adamawa ga alkhairi dan ya zo mutan mu ga ku zo kun sabo dan Jamili na Shinkafi mabudin